daga kasuwanninmu. Daga kasuwanninmu. Da sai da kayayyaki abin da ya shafi lace. Akwai Kampala, su Shaddales. Muna da Hollandis. Muna da kamar laces. Murmushin amarya materials. A shadda, a tamfofi. Gaskiya muna gyaran iPhone ne ga baki daya a shagonmu. Muna dealing on iPhones kuma muna sayar da original screens na ɗauka na iPhones. Mun kawo wayoyi na zamani. Gabato zuwa wannan kamfani mai albarka domin su kwashi wannan rahusa. Daga kasuwanninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin kamfaninmu na Tahir Investment Nigeria Limited, muna muku maraba kwastomominmu maza da mata. Muna kantin kwari, Kano State, Nigeria. Muna da branches da yawa a kantin kwari, ko ta ina ka shigo insha Allah za ka gamu da kantinanmu. Muna da Super Holland, muna da Hollandis, muna da Exclusive Sheraton, Metro, ABC, Diamond, kayayyaki da duk wanda kuke bukata, ga lesi, ga shadda manya-manya na London, na China, kowane kayan kuke bukata insha Allah kuka zo kamfaninmu na Tahir Investment za ku same su. A shafukanmu na yanar gizo za ku iya samun mu a YouTube, Instagram, Facebook. Haka in ku tafa za ku same mu, kai likin ɗinmu akan Tahir Investment Nigeria Limited za ku same mu. Kayayyaki ba a ƙasa gida Najeriya ba, a ko'ina kuke a faɗin duniyar nan insha Allah za mu kai muku kayanku ku same su cikin sauƙaƙƙen farashi insha Allah. Daga kasuwanninmu.